ana zuwa kan al'ummar mai gida zai rubuta mana narkon halaka. Ubangiji da kansa ya taka mu alƙalamin ƙudura tsawa ya ce ta tafiya ƙalam ina da biyu wa'innan ba a warki gaban su wai dan wa walilla wa izal abdi izu maliki ai mu ba a warki gaban mu wata al'umma ce mai zan rubuta ya ce ka rubuta musu kwamfutan musulmatin wa rabbuha gafurun rahimin danwa dan mai gidanta muhammadu rasulullah ashe zai ce na kamarun to ya kake tuna wannan al'ummar kai ni fa daɗin da nake ji in kai ka zo cikin al'ummar mai gida kada fa in ta da yawa ko dan iska ne kai sai ka sha Allah al'ummar manzon Allah Allah kin tuna yake cewa yake